malamai sun fahimci wani istinbadi da Nana Khadija ta yi sai suke cewa to lallai shi girmama bako sababi ne min asbabi tawfik wani ne tawfik tema girmama makoci yana iya zama dalilin da kai ma bako girmama bako da karama bako yana iya zama sanadin da Allah zai shiga cikin al'amuran rayuwarka. Nana Aisha, Nana Khadija ita fara yin wannan istinbadin ranan da aka fara yi wa manzon Allah wahayi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce an gano haka ne da ya dawo gida, ko hadisin Bukhari ko, ya ce laqad kashitu ala nafsi, ina jin tsoron wani abu zai same ni, saboda ya ga mala'ika. Wannan hadisin ko mala'ika ya ce karatu, ya ce ba mai karatu bane, ya saukar masa da ayoyi guda biyar na suratul farkon suratul Alaq. Ko da ya dawo hankalinsa a tashe ya ce wa Khadija laqad kashitu ala nafsi, ina jiwa kaina tsoro kamar wani abu ne zai same ni, saboda bai gane abin da ya gani ba, bai taba ganin mala'ika ba, bai san menene ake nufi da wannan ganawar da suka yi ba. To muhalli shahid din da malamai suke faɗa shine Nana Khadija ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbacin cewa ba zai yiwu ya samu matsala, wata tangarda, wani abu ya zo ya same shi a rayuwarsa mara daɗi ba. Saboda me? Saboda yana da waɗansu halaye guda biyar. Sate kalla ma yukzikallahu abadan, ta ce ka kwantar da hankalinka, har abada Allah ba zai taɓa kunyatar da kai ba. Shi yasa malamai suka jinjina wa Nana Khadija. Sanda ta yi wannan istinbadin fa ta fahimci haka, sannan ba ayoyin Alkur'ani ba hadisai, sannan ne ma ake kokarin kawo musulunci. Amma ta gano duk wanda yake da waɗancan ɗabi'un to ba zai yiwu Allah ya kunyatar da shi ba. Haka ta ce kalla a'a ka bari, Allah ba zai kunyatar da kai ba. Sai ta ce me? Fa innaka latasilu rahim, ai kana da zumunci, kana sadar da zumunta. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda ba ya da shi, ɗaukar nauyi gaba ɗaya. Shi ya kasa, ka ɗauki nauyin abincin shi. Yana so ya ilimi, ka ɗauki nauyin ilimin shi. Baya da lafiya, ka ɗauki nauyin maganin shi. To haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin wanda baya da shi. Wa taksubul ma'dum, kuma kana bawa wanda baya da shi, wanda zai zo ba ni da abinci, ba ni da kuɗi, ba ni da riga, ka bashi. Tace to kana da wannan. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, kuma kana taimakawa duk hanyoyi na gaskiya, duk abin da aka zo da shi indai gaskiya ne to kana tsayawa ta tabbata. Na biyar din shine tace wa taqarrud dhaif, kuma kana girmama bako. Wannan qualities din ta lissafo, tace tunda kana da waɗannan halayen to kawai kwantar da hankalinka, ko ma me ba zai cutar da kai ba.